inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, Allah ya yi wa talauci rasuwa sanadiyar za a yi launching na Notcoin. So yanzu dai ana can ana ta kokarin tafiya da shi. Dan baiwa shi kuma yana nan, dan baiwa shi kuma munna yake, kusan aka yi mutuwa ya kamata a ce a ga mutum yana kuka. Shi dan baiwa dadi yake ji, dadi yake yana zara idanuwa. So jama'a, ina ƙara tana muku akan shi wannan mine din na W coin. Billahi lazi ya kamata mu maida hankali. Mu maida hankali akan shi. Mene? Mu maida hankali akan sa. Kun ga tap swap, mu maida hankali akan shi. Kan mi wasa fa? Did you see it? Jama'a, mu dage dan Allah, mu dage. Abin da yasa kuka ga na kawo muku wannan bidiyon. So a ƙarshen wannan bidiyon ka kalla tun daga farko zuwa ƙarshe, za ka ga yadda ake shi buɗe shi wannan mining din na W coin, da kuma yadda ake mining din shi. Dan haka kakkai wasa, kada kai wasa. Ka dage. Kun ga dai yanzu irin wayanda ba su dage sun yi tara Notcoin ba, suna ta nadama, suna da sun sani. So kai kakkai da kai wannan abin. To bismillah, a kalli wannan bidiyon. Yau ga yadda za a yi nan. Kowa ya kwari ka bude, in ka bude ka gaya mutane da Allah, domin muna so mutanen mu yan arewa, yan Afirka, kowa ya samu kuɗin nan, ba wai mu kaɗai mu zo mu ta tono gwalagwalai ba. Kasance a gurgurde bari in nuna yan uwayen da shi wannan sabon mining din yake, yana da features da yawa don da mining din da muke gaskiya ba wanda ya kashi features sosai. Ana staking, ana abubuwa da yawa da bari mu dai mu shiga dai in nuna muku. Wannan account ne na wannan is for demonstration. So na account din na riga na yi completion na komai. Da ka zo ka ta play jira shi ya buɗe. Da ya buɗe kun ganshi dai kamar dai kowanne mining, kana taba kun gashi yana karuwa, to yana za ka tara shi da yawa. Akwai nan wajen tax, za ka zo ka yi join na tax nasu, na include da group ɗinsu. Mun yi join ɗin group, kuma nan kullum za ka dinga zuwa in ka shiga za su ringa baka bonus na kyauta. Ina mai join ɗin group baran verify claim ne shi. Kanan na cancel sai Twitter. Ba sai na je na yi follow da su a Twitter ba, su ta already ka riga da na yi don sa account na, to kun ga ya rubuta 8,000 da wani abu. To za ka iya zuwa, akwai alama wajen staking ana, amma ba na ba mutum shawara ya zai staking. Ka bari sai ka tara kamar miliyan 1 ko 500 irin dai da yawa dai, sai ka wuce ka taba stake. Kun gani in rana ɗaya ne su baka wannan 15% na abin da kake da shi, kwana uku 40%, kwana 10 100%, 101% na abin da ka sa. Kamar za su tura ma interest ne su kara ma, in ka sa kamar guda miliyan 1 su baka kaso 15 na miliyan 1, to haka dai da sauransu. To shi wannan shine wannan din staking. A misali zai yi mutum na selecting din 1, za su yasi yin zaɓa 20% na balance ina 50%, 75% maximum, ya danganta. Ne barin selecting din 50% kawai na wannan sai in ce stake. Ga abin da sun samu ma a ƙarshe sun samu na staking din guda 4,000, ba samu guda 4,617. to gashi nan yanda yake shi wannan alamar na wajen staking kenan. To sai kuma wajen boosting kun ga suna da features da yawa. Bayan wannan ga full battery in ka ƙara da recharging ka, yanda duk muka san wani mani yanda yake. Akwai na DICE wanda shi ma wannan kamar yanda Notcoin muka yi shi wannan ɗan jirgin ya wuce, ko kuma irin su tap swap wanda za ka je ka taɓa tap guru ɗin nan, su ma ga nasu loki DICE zai times ɗin abin da kake da shi, sai ka ringa samun mining da yawa. Nan gashi na wajen tap za ka yi boosting minimizer, ka yi wannan ɗin recharge ɗin ka ƙara shi da charge kuma yanda zai sanga sauran gawara. Su ma suna da robot, saɓanin wasu mining da muke yanzu haka, wasu sai kwanan da masu kasa robot, wasu ma har yanzu babu. Ba kuma multiplier kamar za ka yi double din amount ɗinka. To shi ne yanda abin nan sai. Sannan kuma shi wannan da ina da wannan coin sun za ka iya za ka select din blockchain din da kake so a yi listing din shi. Sai ka zo ka taɓa wajen alamar settings ta kanan gefe na hannun dama. Kun gani sun ce mun select blockchain, sai zo in zaɓi ton. Za ka iya zaɓar Solana, ya danganta, kuma su baka bonus ne. Kun ga sun bani guda 10,000. Sai na dawo kun ga ya kai guda 14,000. To zan iya zuwa wannan ma don na ƙara da shi ne upgrading na sai wannan minus da na wannan ɗin shi nan da yake tsawon ƙarar caje na biyar na sauran karuwa.
na ma na kara shi kasance a da 0 dai kawai. To shi da takaicen da wannan yake, sannan kuma duk wanda aka gayyata za su baka guda 2000 na coin din, ka gayyaci mutum 10 su baka kyauta guda 100. To shi ne dai gaskiya. Bari mu je cikin telegram channel din nasu mu dan ta ma review mu gani, in ga sun ta suna da users ne guda 50,000 kadai. Users sun suka shi, to kun ga kana da damar da za ka yi kafin su tara mutane da yawa, kai ma ka tara da yawa. Yanzu muna ganin dai Solana shi ma sun ce kashin wata na so sun kai mutum 10 miliyan. To wanda ya fara daga farko ko da baya yi sosai ya tara abin da ya tara, wanda zai fara daga baya ba zai kai wanda ya daɗe na yi ba, ko da a ce wancan baya yi sosai. To shi ne daɗin amfani shiga irin wannan project din da wuri.